Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel na mai albarka mai suna Ibrahim TV tare da ni naku Ibrahim Salisu. Kamar yadda muka alƙawarta shine za mu yi magana akan yadda zaka kare kanka daga kamuwa da ciwon ido, ma'ana hasken screen. Hasken screen yawanci yana yawan sa mutane su kamu da ciwon ido, musamman yawanci samari wanda suke yawan yin chatting a Facebook, Twitter, Instagram da sauransu dai haka, da masu kallo a YouTube. Hakan ne yasa na ware lokaci na ce in Allah da zan kawo dark mode wanda insha Allah in dai kana amfani da shi ba za ka kamu da ciwon ido ba insha Allah, sannan kuma idan ka zai zama protected insha Allah. To a ɗaya daga cikin mabiyana akwai wanda yake tambaya ta yake cewa Ibrahim da Allah ya zan yi wajen sa dark mode a YouTube dina. To YouTube ana sa dark mode, yawanci wasu sun sani amma yana da kyau in yi bayani a kai, sannan kuma da wasu sauran wasu manya-manyan platform da na san cewa ana yawan ziyartar su sun zama gama gari. Saboda haka na ce bari in ware wannan bidiyon musamman. Yanzu farko zan fara magana akan YouTube. Bari in shiga misali, yanzu zan fara magana akan YouTube tunda shine wanda aka fara tambaya ta akai. Bari in shiga YouTube ɗina kamar haka, yanzu yana buɗewa. Da zarar ya buɗe zan shiga in buɗe wajen da ake abana. Nan sama akwai wani hoto setting wajen channel ɗina, in ba channel za ga an sa alamar sign in idan baka da abu nan, idan baka da channel. Idan kuma kana da account akai za ga alamar a sama nan an dan yin cycling to setting wajen. In ka taba shi gashi zai nuna maka haka, can ƙasa akwai inda aka rubuta setting. Idan ka shiga cikin setting zai nuna maka nan wajen general autoplay or download da sauransu. Da ba ruwanka da su, kai wannan na saman na farko shine wanda aka rubuta general, da shi zaka amfani. Idan ka shiga general ɗinka kamar haka zai nuna ma wannan abubuwan da dama ga sanan. Wannan zaɓin na uku wanda aka sa dark theme, shi zaka taba. Da zarar ka taba dark theme direct zai zama baki. Yanzu YouTube ɗinka ya zama baki, sannan zaka in ka yin komai cikin sa lafiya kalau insha Allah, ba tare da ya haifar maka da matsala a YouTube a idanunka ba. Sannan sai mu je abu na gaba, shi ma wanda ake yawan shigansa shine Facebook. Facebook ya riga ya zama ruwan dare tun kafin yawanci WhatsApp da sauransu ma su karfi. Yanzu haka ma yana kan dark mode. Misali yanzu shi yanda ake mai da shi, yanzu bari in cire shi sannan sai in mai da shi. Misali shi Facebook inda ake mai da shi, yanzu in ka shiga misali ga Facebook ɗinka kamar haka, idan ka shiga nan wannan layukan nan guda uku ga su nan, idan ka shige su zaka duba inda aka rubuta, zaka biyo layi ka bi a hankula, zaka ga wani waje inda aka sa zanen farin wata, sannan kuma an sa dark mode a jikinsa. Da zarar ka taba shi zai kuma baki kirin, sannan zai matakar baka, zaka ji daɗin amfani da shi. Sannan kuma in Allah ya da idan ka ba zai kawo da ciwon ido ko da kaɗan ba a dalilin Facebook ɗin. Sannan sai kuma abu na gaba wanda shi ma ana yawan shigansa sosai, sannan shine WhatsApp shi ma ana yawan shiga shi. WhatsApp business da WhatsApp normal wanda ake chatting da shi ma yana buƙatar ka san yadda ake sa shi a dark mode, wanda ko da daddare kana yin chatting da shi ba za ka kamar da ciwon ido ba. Idan farko za ka shiga wani dagwannin guda uku wanda suke a nan sama, idan ka taba su za ga nan ga su nan an sa setting, nan ƙasa ƙarshen ƙasa a rubuta setting, sai ka shiga setting ɗin. Da zarar ka shiga setting zai kawo maka wannan zaɓuɓɓukan kamar haka. A zaɓuɓɓukan nan sai ka zaɓi nan wajen da aka sa chat ɗin na ce na biyu kenan. Da ka shiga cikin chat za ga wani waje nan sama farko team, an sa team. Idan ka shiga cikin team ɗin za ga zaɓi guda biyu, an sa light an sa dark. Sai ka shiga dark ɗin sai ka danna OK. Da ka danna OK to gashi nan ya zama baki, sannan zai matukar burge ka, zaka ji daɗin amfani da shi cikin baki haka normal dark theme, sannan ba zai cutar ma da idanuwa ba. Sannan sai abu na gaba wanda shi ma ana yawan amfani da shi shine Play Store shi ma ya zama mutane da yawa suna yawan amfani da shi wajen ɗauko application. To yana da kyau wasu mutane su san yadda ake mai da shi ya koma baki. Misali yanzu ga Play Store ɗinka ya buɗe kamar haka, idan kana so ka mai da shi baki, simple nan wannan layukan nan guda uku na hannun hagu su zaka taba. Idan ka taba zaka yi ƙasa nan ga inda aka rubuta setting. Idan ka shiga cikin setting babu wahala, kawai da ka shiga setting zaka duba nan zaɓi na 5. idan ka duba daga sama zuwa ƙasa za ga rubuta team. Idan ka shiga team ɗin nan za ga an baka zaɓi gashi nan ga light ga dark. Da ka hana dark zai koma baki, shi ma zai in ka yi maka komai yadda yake so, ka yi shi normal, babu wani wahala.
sannan sai abu na gaba shi ma ana yawan shigan shi wajen ɗauko bidiyo da sauransu. Wasu ma suna yawan yin kallo a ciki, musamman 'yan download suna amfani da shi, shine Bitmate shi ma yana da sauki wajen mai da shi zuwa dark mode. Abu na farko da za ka yi da ka shiga cikin Bitmate ɗinka shine akwai zaɓuɓɓuka a haka a ƙasa an sa home da movie da kuma my files sai kuma me. Wannan zaɓin da aka sa mi mai alamar kamar hoton mutumin nan shi zaka shiga kai, kana shiga babu wahala zai nuna ma nan shi mafi sauki ma a nan sama ga wajen da aka rubuta alamar rana da alamar farin wata nan, kana taɓa wajen direct zai kuma baki, zai matuƙar nishaɗantar da kai, sannan zaka yi abubuwan ka komai normal ba tare da ka sha wahala ba. To waɗannan kenan da sauransu da dama suna da waɗanda ake yawan sawa dark mode. Saboda haka idan bidiyon ya burge ka, ina so ka yi min like, sannan kuma duka a nan ƙarshen bidiyon ya zo, sannan kaka manta da alamar subscribe, ka yi min subscribe, hakan zai ƙara min ƙarfin gwiwa in ka kawo muku bidiyoyi masu daɗi masu nishaɗi irin waɗannan. Saboda haka kafin nan a nan nake cewa assalamu alaikum.